TV. Rayuwa TV. Rayuwa TV za ta fara nuna shirin yau da gobe. Wai za ka shayin ko sai na aika. Malam me wannan kake sai ka fashin majina cikin shayi? Bayan oda alhurra wace oda ce ta gaba? Haɗin kai daidaita samu kwantar da ke bayantar da ni kin fahimci rai mata aure ce fahimta rafa ni ma mace aure ne ana ba ya fi daɗi ma wallahi wani department ki political science. wow ni kuma ina civil law Wani level? wani level 2 ke fa Level 1 nake. ayya ni suna na dai Anas akwai gayan da zai kawo min sako duk za a zo a baje magana ta kare to ai ni dama hakan nake so ni kawai alwajudu samuwa duka haka muke ta fama da ita wannan tsiriyan mata ce wallahi gaskiya zuciyata ba za ta iya ɗauka irin rashin mutuncin da yaron nan yake min a gidan nan ba kawai dan ina aure da yawansa ya zo ya ci mutunci faɗa maganganun da babu daɗi a cikin mutane Sai ku kasance da Rayuwa TV domin kallon dadadan shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.